annabi da kai alquran kaga wasu so ko Allah alquran lalle na ragon sallah zai samu gyara sadaga kana bai da ni ko abubuwan maciji ka san rayuwar yanzu sai a hankali an ga wasu sai na ragon sallah zai samu ba da to sai ga mutane sun zo sun hau kanka komai yana iya faruwa a rayuwar nan Allah dai kiyaye kai na lai rajula daga ina kuke matafiya ne mu wallahi kai hakuri matafiya ne mu ayyo Allah la ilaha wa inna ilaihi raji'un subhanallahi matafiya ne mu kai hakuri don Allah matafiya za ku tafiya ina na cikin hanya nan ciki za mu shiga nan kauyen nan ne kusa ba ni ta kai hakuri ku ba daga ina za mu dan samu hanya mu wuce kanan ne matafiya ne mu ku wuce kawai rabu da su za mu haɗu insha Allah kuma za mu jami insha Allah go mutu